asalin jarumta ya Ali sayyidina Ali ya amban zara kai ka zamo asalin jarumta ya Ali Allah ni da kai nake farawa ya Ali duk baiwa gare ni kai ta zubowa ya Ali in yabi jarumi na manzan kowa ya Ali sayyidina Ali ne sirrina ya Ali sayyidina Ali ya amban zara kai ka zamo asalin jarumta ya Ali salatin nan gare shi ai zubowa ya Ali gun manzo rasul abban kowa ya Ali iyalai sahabbai ka saukowa ya Ali da manzo da asirki gunsa ya Ali sayyidina Ali ya amban zara kai ka zamo asalin jarumta ya Ali annabi gaisuwa nake mikowa ya Ali gunda hajin jina nayowa ya Ali hasken Allah kake manzon kowa ya Ali Allah karka bar ni na daina kiran ya Ali sayyidina Ali ya amban zara kai ka zamo asalin jarumta ya Ali jinjina ce nake shirin furtawa ya Ali wake ne nake shirin rerowa ya Ali gun Ali ya haidar mai nunawa ya Ali abi Allah da manzo na dahe ya Ali sayyidina Ali ya amban zara kai ka zamo asalin jarumta ya Ali gaishe ka mijin sayyada fati ya Ali a wajen ka ni fa zanyo baiti ya Ali kan jarumtar ka zanyo baiti ya Ali da abinda manzo ya ce akan ka ya Ali sayyidina Ali ya amban zara kai ka zamo asalin jarumta ya Ali kun karfi fa ba kamar alinawa ya Ali in ka cire da manzon kowa ya Ali yaƙi in yaje baya juyawa ya Ali sai ya karar da arna duka ya Ali sayyidina Ali ya amban zara kai ka zamo asalin jarumta ya Ali kuma shine fa manzo yake cewa ya Ali alimin ni wa ana min Ali cewa ya Ali wannan matsayin babu mai cewa ya Ali ga nabiyin balle kishiyar ya Ali sayyidina Ali ya amban zara kai ka zamo asalin jarumta ya Ali ko ashabu shine fa yazzowa ya Ali na farko ko shugaban kowa ya Ali matsayinsa ya fi a misaltawa ya Ali in ka so ka burge ni tashi ka ce ya Ali sayyidina Ali ya amban zara kai ka zamo asalin jarumta ya Ali ko ilimi fa shine ya fi kowa ya Ali in ka cire shugaban annabawa ya Ali ana madinatul ilmi yake cewa ya Ali kofar shegar ita ce imam ya Ali sayyidina Ali ya amban zara kai ka zamo asalin jarumta ya Ali asalin lahi asadin manzona ya Ali takobin yaƙi gun ma'aikina ya Ali gatan duk ahalin nabiyina ya Ali Allah al'ali manzo Ali kai Ali sayyidina Ali ya amban zara kai ka zamo asalin jarumta ya Ali ya Ali ya Ali ya Ali manzona ya Ali angogun tsokar ma'aikina ya Ali wannan matsayin ma yakan nuna ya Ali babu kamar sakaf a cikin alam ya Ali sayyidina Ali ya
can ɗin akwai wuta da janna ya Ali aljannar an yi ta da masoya ya Ali sayyidina Ali ya amban zara kai ka zamo asalin jarumta ya Ali in ka so shigar ta tozo ka rika ya Ali kaunar sayyidi Ali za ka rika ya Ali in ka sake ta wuta za ka rika ya Ali wuta an yi ta domin makiyan ya Ali sayyidina Ali ya amban zara kai ka zamo asalin jarumta ya Ali gatan duk sabon masoyina ya Ali angon sayyada amadana na ya Ali abban Hassan Hussein gatana ya Ali Allah la ilaha illallah ya Ali sayyidina Ali ya amban zara kai ka zamo asalin jarumta ya Ali dodon dukkanin makiya Allah ya Ali dodogun munafukan sallallah ya Ali ga ka gwani imam wajen iya sallah ya Ali kaina ya waye fa banda kamar ya Ali sayyidina Ali ya amban zara kai ka zamo asalin jarumta ya Ali kogona ko yaushe shine fa ya Ali na zamto kamar Hassanu fa ya Ali gun manzo da gatan babba ya Ali ka zamanto jagoran rayuwata ya Ali sayyidina Ali ya amban zara kai ka zamo asalin jarumta ya Ali ban kwana nake shirin furtawa ya Ali ban kwana wajen masoyintawa ya Ali nana azima shugabar kowa ya Ali ni kogin yaban nana mai kaunar ya Ali sayyidina Ali ya amban zara kai ka zamo asalin jarumta ya Ali Allah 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 Allahu ya Ali Allah la ilaha illallah ya Ali anna Muhammad nabiyullahi ya Ali Fadimatu bintu sirrillahi ya Ali Fadimatu ummu Abdullahi ya Ali Fadimatu sirrillahi ya Ali Fadimatu Muhammada Mahmuda ya Ali Fadimatu Ahmada Mahfuza ya Ali raina fansa ne ga kafa halin ya Ali sai